Hello, baby. Hello, my sweetheart. Hello, ya kike? Ina lafiya. Shirin ki, baby. Ngoro. To, kin ga yanzu dai na London a Nigeria. I just come back from Uruguay. Kai, sanda zuwa. Yanzu I just go deliver some message. My brother ne sending na je ni wani kamfani nashi a can. Na dan tattara masa bayanan shi ne na dawo yanzu. Kai, sanda zuwa. Ga shi wai da Nigeria na ce too hot. I don't know zan iya zama ko ba zan iya ba ma. Wallahi ka san weather din daban take da kasashen da suke da ni'ima kamar inda ka baro wallahi. Yanzu ya nake jin wani hayaniya a kusa da ke ne. Yana kike ne? A'a wallahi yanzu ne ma direba na ya kawo ni ɗaya daga cikin gidajen da mai gidana ya bar mini. To shine na dan zo kawai in dan hutu. Ga ce baby mai gidan ya bar miki kadarori kenan. Kai wallahi sosai ma kuwa ai katotan Bologna ne. Hello? Hello? Hello, ba na jin ki ba. Hello? Hello, ba na jin ka. Hello? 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 Da mun kai ne? Wai abin nufi da ke nake wannan waya? Ke a hakan dube ki kalle ki wata bursun suna da ke wai zaki zo ki ce mu wai mijinki ya mutu ya bar kadara. Ka dube ki dan tsabar yar makare ce wayan ki ma ko burfi ba wai amma zaki ce wai miji. Fada wai ai da mun. La Allah ya isa. Idan wai ina cewa da gidan Wai a haka wai kike cewa wai kina da kadarori wai har na sa ki. wannan duke ta rinjaye ta Wallahi inna lillahi wa inna ilaihi da mun san ka nake yi. Wai Yau ta yi. ba dan fasa ni da shi da Allah ya